medical wannan yaran da baki aka sake su ku ga mu kowa wallahi da baki aka sake su kuma kariya ne na rantsa da Allah ko zan mutu sai dai mutane sai ni haka kenan na ba mu kullu sai mu saurara sai a cuce mu sai an kashe mu ne sai an kashe mu ne kashe mu ake so a yi kwana 18 wallahi ba kashe mu ake so a yi kwana 18 kabilanci ake mu ba ciwon kai ba komai ana so sai an dora mana kasha wani irin rayuwa ne wannan so a daura mana to a zo ake mu kalau ba a ba mu abinci muna zaune da yunwa an nuna mana kabilanci an sake wasu da baki aka sallame su an sake su an sake mu kawai mu kuma an ya sake mu saboda su yan plateau ne mu ba yan plateau bane gara duniya ta sani yawa wallahi tribalism da ake mu ban yadda da wannan abun ba amana justice kawai amana justice yanda suka tafi a sake mu yawa a sake mu ma ƙarya ne kai wai kun koma gefe ne kowa ya taso rikicin nan na kowa ne garan gaya muku tun da nake gidan nan ban taba ihu ba ban taba magana ba amma abin ya wuce label din da kuke tunani renin wayo ne yawa shari ake so a mana suna neman suna ne ba su shirya wa aikin ba ba wani mai kuyi magana su ce wanted kana da ciwon kaji masharranta ne suna cewa ba wani mai fita sallame mu da baki kamar yadda suka sallamo yancan an sake mutum 11 a waya aka sake ba result ba komai rashin gaskiya ne kawai saboda su yan plateau ne mu ba yan plateau bane ana nuna mana kabilanci kuma su christian ne mu musulmai ya ba wani gaskiya ne su ne kawai suna ta mutanen su ne a wajen shi yasa suke mana tura mun zan tura ni ma mutane duniya ta san halin da muke ciki a wannan wurin ba abinci ba komai muna azumi ana mana abin da aka ga dama ana ba mu hakuri kullum an ce mana kwana 14 mun zo mun zauna a gurin nan yau kwanan mu 18 ba wani abinci ba komai an ajiye mu a nan gurin muna wahala tana so sai ciwo ya kama wani a ce mana da corona ka taba ganin mai corona a ga 18 days mai corona ta kai 18 days a jikin mutum har yanzu ba a sake mu ba ba zai yi ba an ce mana 48 hours an ce mana 48 hours za a kawo mana ba kawo mana kuma zalunci ne kawai ake yi wani abin da ba mai gefe babu fe yau ma gefe yau ba gefe ba kowa ya zo na kowa ya zo na lallai wallahi sai da ka san hanya amma sai mun wallahi sabakan zalunci ya koma ma saboda kun kuna tunani kun koma saboda kun ba kawai shi sama da an da dole aka sallama mutanen ba a ido aka sallame su ba wani result ba aka ba su suka tafi hanya suka kai kota aka sake su yawwa wanda za zo ne mana wallahi mai da kananan ya duk wanda yake da wallahi ba shi ba mu ci gaba da kwana da su dan duk wanda ya shigo ya zo mu zaki kwana shi a gida mayar da mutane kamar dabbobi a gida sai cin amanan mutane ake yi ga ƴaƴan mu nan a gida ga iyalan mu kowa yana so je gida a je a zo a karawa mutum kwana uku kwana hudu an taba yin test kwana uku ne ko kwana hudu hawan jini ne da ita tana na kwance yanzu saboda wannan abin ta zo nan gurin ta duba ni suka ba ta hakuri mutanen nan akan kwana 14 zamu mun yi 14 an ji a sallame mu ne ba akwai abin da suke nufi da Allah da wayannan da baki aka ga musu dai kana yara wai asalewa an gagara asalewa in kana yara haddajin jirai asalewa an gagara asalewa kabilan shagara da suke nuna mana sun ce sai da 18 da rabi wannan yi ne wannan ba bayani ba ki aka sake su ba wani certificate da aka ba su ba abin da aka ba su yadda suka dauki yaran da baki aka sake shi yasa suke son wani ne ba ta yi ba kawai an nemi kuɗin da mu kowa ya san inda dare ya mai Allah an wai da ake magana an samu kisa ina yari da aka dauka aka lika cuta an dauki yari an samu ta cuta gaban sa shi kenan yanzu tunda ta yi escape so suke kuma mu sun rike mu suna son su samu ciwo cutanta aka yi aka ce mata yana da shi a gaban mu ƙarya ne ba ta da komai mun san komai da yake tafiya suna yi so su samu kuɗi ne duk inda suka